Sudais, Abdurrahman Sudais, babban limamin haram, wani ɗan uwa yana ba mu labarin wani tarihi da ya saurara wanda shi Sudais ɗin ya bayar da kanshi. Duk duniya nan inda akwai inda ake sallah, akwai masu sallah a wurin, to in Allah ya da kira Sudais ta je wurin. Gabaci da yammaci da kudancin duniya za mu je aikin hajji ko umra daren 26, daren 27, ranar 26 ga wata, Ka'aba ta cika, wani lokaci za a tara mutum miliyan 3. Amma Abdulrahman Sudais a irin wannan yanayin shi za a zaɓo ya ba da sallah ya yi alƙanut a wannan daren, kusan kwana za a tsaye yana zuba addu'a. Limami ne na duniya, yanzu kan ma an bashi shine minista na haramainin gaba daya, da haram na Makka da haram na Madina gaba daya karkashin ofisinsa suke. To lokacin da yake karami baya jin magana, baya jin magana shi ma sai da yake karami. Mahaifiyarsa ta taɓa shirya liyafa ta abinci wa mata, ta gayyato su, an shirya abinci iri-iri na alfarma na larabawa, wani katon danin tebul ne an cika shi da kayan abinci iri-iri. Bakin da ta gayyato suna zuwa ana tare su a falo, ana dan ba su shayi da dabino kamin su gama haduwa a je a ci abinci. Yanzu sun gama hallara, an shiga dani inda nan za a je a yi mai liyafa. Shiga da aka yi gaba ɗaya abincin nan da aka tara akan tebur, aka samu an zubo abincin nan gaba ɗaya ƙasa, an yamutsa shi, an dagula shi, an yi kace-kace da danin ɗin gaba ɗayan shi. Wai da gani babu tambaya, Fulani suka ce wacin naka ba barbare ne. Oh, ba Fulatani ne ko? Allah raba ce wacin naka ba Fulatani ba barbare ba ne. Da gani kawai ba tambaya, an san waye aikata aikin. Lallai kawon da aka ko aka gan shi ya ɓuya a bayan wata kujera. Uwaranta ya ɓace, hankalinta ya tashi. Kaddara ke aka yi wa haka, wani irin fushi ne ba za ki ba. Tana jawo shi ta falle shi da mari, ya kwala ihu. Kun san mai ta ce? Sai ta ce Allahumma aslihu, ya Allah ka gyara mun wannan yaron nawa. Bata huce ba, ta ƙara falle shi da mari, ya ƙara kwala ihu. Ta ce Allahumma ja'alhu hafizan li kitabik, ya Allah ka sa wannan yaron ya zama mahaddacin alqur'ani mai girma. Ta ƙara falle shi da mari na uku, ya ƙara kwala ihu da ƙarfi. Ta ce Allahumma ja'alhu imaman fil haram, ya Allah ka sa wannan yaron nawa ya zama limamin ɗakin Ka'aba. Da Allah bari tambaye ku, cikin fushi ta wayannan addu'o'in, wacce addu'ar ce a ciki Allah bai karba ba? Ya zama na ƙwarai din ko bai zama na ƙwarai ba? Ya zama na ƙwarai. Ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? Gangaren da duk duniya ta ba da shaida akan haddasa. Da mutane da aljanu da tsuntsaye da mala'iku ba waɗanda ba su yi shaida ma haddacin Qur'ani ba ne. Ta ce Allah ya sa ya zama limamin harami, sai da ya zama shi muryarsa ita ce alamar harami. Muryarsa ita ce me? Alamar harami. Kamar muryar Alaran Ahmad Suleiman, da ka ji muryar ka san izala na wurin. Baka da bukatar ka tambaya su waye ne wannan. Da ka ji muryar zaka ce mutanen ne. Su Kabiru Gombe ne a wurin. Haka muryar Sudais ta zama, da ka ji kira'asa abinda za ka fara tunawa Ka'aba, ya zama ma shi ne ramzi na Ka'abar. To da Allah da ta fusatar nan ta falle shi da mari da farko, ta ce ya Allah ka sa ya zama kidnapper. Ta ƙara falle shi da mari, ta ce Allah ka sa ya zama ɗan shi'a. Ta ƙara falle shi da mari, ta ce ya Allah Boko Haram. To ai da in ya zama professional kidnapper, ina jin ba isa ba, har sarkin ƙasar masu ya je ya kidnapping din shi. Ai da shahara a karatun Qur'anin nan. Wannan addu'a da kuke yi akan ƴaƴanku ta fi kowace addu'a ƙarfi. Ke a matsayinki na uwar yaro, ki masa addu'a, Allah ya fi karɓan addu'a.